hakan ganga a wurin waɗanda duniya ya shige su sai shi a to me yasa turawan nan su ba su Allah ne wace turawan nan suna zaman lafiya ne mu wani da ciwo Allah ya jarrabe mu je su ma suna da nasu suna fama ba kamar suna can turai nan da kace ganin nan wurin za ka ji mutum ya doki bindiga ya kashe kanshi yana da kudi yana da komai ko to me yasa ya kashe kanshi in rayuwa ya mai daɗi ba talauci ba kuma ba ciwo ba amma shi ya doki bindiga ya kashe kanshi ko ba waje labaran wurin ba shi zaman lafiya wannan mutum ba ka so ma wahala ka zauna lafiya amma jarabtun biyu ya bambanta shi sa suna da nasu na faman da suke yi mun kuma namu kenan shi da mun bar wannan nan muka tuba muka koma muka kama ga Allah subhanahu wa ta'ala da abubuwa su mana sauki amma sabon Allah tabbas sabon Allah ya yi wa kuma manzo sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yace duk lokacin da zina da shaye-shaye ya wasu a duniya to shi Allah kuma ya jarrabi wannan mutane nan da yunwa hadisi ne na manzo ana cikin wannan yanayi wallahi da kafta ta titi ga ba mamaci kaga mutane sun balta da juna suna zina wurin yanzu yin zina ya zama toba asta matan da dama kudi su yanzu ba mutum kudi ba wata na nan wurin da tana yawo da kasa mata indomi ka gama da ita duk abin da za ka yi da wallahi tana bin ka malam ba kyau to saboda shi jama'a kai ya kamata ka yi kiyaye kanka tun baka nemi matan da suna bin ka ni riyo da lokacin da muke gidan malam wallahi mace ta ce ni wai bravo ya rufe gaba daya bai ji bata ji kunya ba ce abu da ni almajiri wanda da magana an fahimta mu da shi yasa jama'a matan nan na zamani da wallahi ka kiyaye kanka mu roki Allah Allah ya cece mu inda Allah ya jarrabe mu kenan wani wuri ba hakan bane amma mu nan Allah ya jarrabe mu abin muna ganin shi kullum mata na tafiya sarara ana tafiya sarara abinda ya kamata a koyi mara yana nan waje ana kallo bai da wani tsada na ganin ba wani wuri wallahi ka zaune watanni baka gaba ce haka ba to amma nan ba haka bane shi sa wallahi jama'a da shawabon Allah ce kyau kundin Allah ya sa mu tuba mu bari